Beat Khalifa Production. Dugurin bugun uban wanda yake kinka dauda ka bauta rarara. Da sallama ne zan fara dauda na ka hutu. Ƙaryar gudun kare ko doki wane yaro ya kama fatar zaki. Dauda na ka hutu na ga su suna ta faman zaki. Dauda na ka hutu sarki kake a bannin waka. Dauda na ka hutu gurin gudun gudugungum hakan suke yi ban da fatanka. Dauda na ka hutu ka zama kututturan kan daki wane yaro ya sha gabanka. Dauda na ka hutu wane yake da zagin ka, wane yake da sukar ka, wane yake da kushe ka, wane yake da matsan ba da wanda bai san ka. Dauda ka hutu rarara na girgiza fa na daure, na kwankwasa fa na soka, na girgije fa na danna, na hada ko na daure, na harba zawa babu ku kai babu ku. Wakar ba na kare ba bai tumban soma ba, harfin bai kare ba. Dauda ka hutu rarara kai ne gaban su kai sarara, ka zama uban su kai fura. Ba dai iska ya kana dande ma ke sai dai wani iko daga Allah. Masha Allah tabarakallah. Dauda ka hutu rarara kai ne kamar ta kulla, ka rike Allah ka rike manzon Allah. Dauda ka hutu rarara kai din kana fa sallah. Dauda ka hutu rarara, Dauda ka hutu rarara. A gaida sarkin waka rara, babban guri sai buka rara, magauta sai sun barka rara, jin da rabbi ya soka rara. Ko akwai tabarcinka rara muna fa bayanka, na yawa da hali naka, ka dauna ka dauna su rara, ka dau dawainiyar 'ya'yansu ko masu kinka sai sun soka. Sarkin waka da mugasa ne mawakin naka, ko ban fada ba an san haka. Dauda na ka hutu rarara, Dauda na ka hutu rarara, Dauda na ka hutu rarara.